Ku danna subscribe, ku danna like, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun duk wasu bidiyo namu masu fitowa. Sannan ku yi share domin wasu su amfana. Mun gode. Assalamu alaikum. Masu kallon mu muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa yana lafiya. A yau darasin mu ne yau zan nuna muku wani sirri wanda ba kowa ya san shi ba, Android phone. Shin ko kun san cewa wayarku ta Android tana ɗauke da free 30 gig storage wanda kowace waya take zuwa da shi? Idan ba ku sani ba, to ku biyo mu ku kalli yadda wannan al'amari yake. Amma kafin nan, don Allah muna roƙonku, idan wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa wanda da zarar mun ɗaura bidiyo zai isar da ku, saƙo zai zo gare ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma ku danna mana like, sannan ku yi share, ku yi comment, tura ma abokanku domin su ma su amfana. Mun gode. Abin da muke so mu nuna muku shine, a kowace waya ta Android, musamman na yanzu, suna zuwa da free 30 gig storage, wanda cewa ba kowa ne ya san da haka ba. Mafi akasarin wayoyi za ku ga sun zo da, wasu na zuwa da 2 gig, wasu 4 gig, wasu 8 gig, wasu 16 gig, wasu ma za ga suna kaiwa 32 gig. To baya ga waɗannan 32 gig na, akwai wanda cewa akwai 30 gig kuma wanda cewa yana nan a cikin wayar. Shi ne muke so mu nuna muku a yanzu, saboda da yawa mutane ba su sani ba. Kuma shi amfani wannan 30 gig ɗin, ko da kun canja wayarku, waɗannan su ba za su lalace ba, za ku iya ganin su a duk lokacin da kuke da buƙatansu. To shi yasa suna da matuƙar amfani, saboda haka ya kamata mu nuna muku su, ku san cewa ga ta yadda za ku amfana da su. To abin da muke so mu nuna muku shine, akwai wasu application guda biyu wanda cewa kowace waya tana zuwa da su. Ta cikin wannan application ɗin, ta nan ne za ku fahimci cewa akwai 30 gig storage. Kowane ɗaya daga cikinsu yana da 15 gig storage a kansa. Idan kuka haɗa guda biyun gaba ɗaya, suna da 30 gig. To kuma duka suna amfani, kuma mafi akasarin abubuwan da ake ajiyewa a kansu, to kusan kowa mai amfani da Android yana amfani da su. Za su yi mai amfani matuƙa, wanda cewa ba zai da na sani ba. Saboda haka wannan application ɗin su ne muke so mu nuna muku. Misali, kun ga kamar wannan application ɗin gashi nan, kun gan shi nan? Kun gan shi yana da 15 gig a kai. Sai kuma wannan, kun gan shi, wannan shi ma yana da 15 gig a kai. Wannan shine storage, shine drive. Sannan wannan kuma ana kiran shi photos. Wannan ana kiran shi photos, kun gan shi. To da waɗannan application ɗin, da su ne za ku samu ku ƙara wannan 30 gig storage ɗin. Za ku iya ƙara abin da ya fi ma 30 ɗin, saboda cewa in har za ku ƙara, zai zama cewa sai kun biya. To amma wannan 30 ɗin yana da ya ishe ku, ba tare da kun wannan ba. Kafin ku cika shi ma wani aiki ne na daban. Saboda haka, amma dukkansu zai zama cewa kuna da Gmail account a kai. Idan ba ku da Gmail akan email ɗin akan wayarku, to abin ba zai aiki ba, saboda yana buƙatar Gmail. Shi yasa muka ce muku, idan kun canja waya, dole za ku sake ganin, saboda in kuka canza waya kuka sa Gmail ɗinku, kuka shige shi, za ku sauko da abubuwanku da kuka ajiye a kai, da waɗanda kuka manta da su tsawon lokuta. Ko da ya shekara 10 ne, za ku tar da su a cikin wurin. Saboda haka shi yasa muka ga ya dace mu nuna muku wannan. Sannan kuma idan ya kasance wanda bai da Gmail, sai ya ƙoƙari ya duba yadda ake buɗe Gmail. Sai ya buɗe Gmail shi ma ya ɗora a kan waya, saboda ya riƙa amfani. Saboda manhajar Gmail tana da matuƙar amfani ga wayar Android, saboda ba ta yin wasu abubuwa dole sai da Gmail account. Shi yasa muka ga ya dace mu nuna muku wannan. To Allah, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, muna roƙonku dai kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, za ku gan shi ja. Sannan ku yi share, ku yi like, ku tura ma abokanku wanda su ma su amfana da wannan al'amari. Mun gode.